Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sirrin Hausa TV. To jama'a, idan yau ne farkon zuwan ka, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar karfa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku saurare. To yau labarin namu ne za su tsaya akan wannan jaruma mai suna Maryuda Yusuf. Maryuda Yusuf dai kowa ya san fitacciyar jaruma ce, shahararriyar jaruma wacce ta taka rawar gani, ta ji ta faɗa a ya zamana jaruman nan ba inda ba a kaɗanta, wacce an san babbar jaruma ce a cikin kwana 90. Kowa ya san a cikin kwana 90 sunan da take replacing tana amfani da Salma kwana 90. To ita wannan jaruma kowa ya san ba ƙaramar jaruma wacce jaruma ce mai hankali, mai tunani, mai kamun amma sai ya zamana shaidanu sun ruɗe zuciyarta, sun rinjaye ta, inda take zuwa tana aikata laifuffuka da dama wanda suna nan da yawa, like dai iskanci da sauransu dai, ba dai wanda ba ta yi. Saboda jarumar har yanzu ba ta bayyana me yasa ta daina fitowa a cikin shirin kwana 90 ba. Shi shirin kwana 90 kowa ya san shiri ne wanda a yanzu a Kannywood shiri ne na biyu a abubuwan da yake koyarwa. Ce jama'a dai suna jin daɗin wannan shiri mai suna kwana 90.